da kuma sauran hausawa mazauna wannan gari. Ina godiya ta musamman a gare su da wannan karramawa da suka bani. Ina godiya, na gode. An gaishe ka. Allah da sarki ka sa radin fara sarki. So abin da ba su zan ba su naira 5,000. Allah san alheri. Allah saka da kai. Kashi kaje ka zo a sha. Allah ba ya lafiya. Dan Maliki ya zo da sarki da majalisarsa.